muni kama lafiya mai karamba dan mai karamba kama lafiya waliyin Allah kama lafiya ta dauki kama lafiya adali kama lafiya mun muni kama lafiya adali kama lafiya na ba Allah kama lafiya da kali cika soro kama lafiya adali mun muni ta dauki kama lafiya su gari ba kai farin banza ba su gari ga fari ga gashi الحمد لله على الإحسان والشكر له على